FATIMA BINTU, FATIMA BINTU, FATIMA BINTU, FATIMA BINTU. FATIMA BINTU. FATIMA BINTU, FATIMA BINTU, FATIMA BINTU, FATIMA BINTU. Halalu, ya garin ne? Ya aiki? Ana ki alau wallahi. Da na sako ne daga ofis da ce ka. Oh, okay. Gaskiya ne. Nagode. Haka wuce kenan. Termination letter. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kore ni daga aiki. Menai? Kana motsawa zan yaga ka. Bani wayar ka. Ka bani wayar ka nace. Gashi. Ban sani ba, amma dai ina zaune da kowa lafiya a wajen aiki na. Ko kwari ba taɓa bani ba. A lokacin da aiki na ya fi kowane lokaci muhimmanci, me yasa haka za ta faru da ni? Wannan kuma masifa ce. Me abin da na rasa aiki na. Lokacin da ka rasa aikinka, lokacin ka sani. Ina burin in ga na baki rayuwa mai kyau, in baki kulawa har ƙarshen rayuwata. To ta yi haka za ta kasance? Ba ni da aiki. Zan zauna da kai, ta rantsi, iya. Zan yi zaman aure da kai, zaman ibada. Wani ka sani ba abin hannunka na aura ba. Sannan insha Allah ina tare da kai, da daɗi da ba daɗi. Allah ya miki albarka. Ina so ka sani, Allah kan jarabci bawansa da kowace iriyar kaddara, ko mai daɗi ko marar daɗi. Sannan kuma karɓarta da yarda da ita babban aiki ne a cikin addinin Musulunci.
samun kyakkyawar fuska ko kyakkyawar sura abu ne gama gari a wajen 'yan mata, amma samun hali irin naki gaskiya babban abu ne. Idan kana son da karɓi godiyarka sai ka yi mamana. Me kike so? Ka kwantar da hankalinka sannan ka tashi mu koma kan dining ka ci gaba da breakfast. Shi kenan kawai abu da ke so. Fatima Bintu, Fatima Bintu, Fatima Bintu. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yawa. A'a. Tare ma da ka shigo. Wai gem din nan nake ta kowa lalubowa. Wannan nan da kike a waya. To. Albarka. Yaya. Ai an sace wayan nan mama. An sace waya? Wallahi wasu ne suka zo har kofar gidan nan suka zare mun ka suka kwace wayan nan. Subhanallahi. Amma dai baka yi rauni ba ko? Ai mama, raunin da yake cikin zuciyata ya fi simin rauni 1000. Wanda abin nazar ka san ba gane abin da yake ciki zan yi ba. Gaya min me yake faruwa? An kore ni daga aiki mama. Kula daga aiki? Wallahi mama ban musu laifin komai ba, ina zaune da kowa lafiya. Kawai yau na ga wannan sabon. Ka san wani abu nazar? A'a. Matarka ce. Matata kuma? Duk wata mace tana zuwa da gidan mijinta da arziki ko tsiya, to ina bakin cikin tabbatar maka da cewa matarka ce mai farar kafa. Mama, wannan fa canfi ne kawai. In ji 'yan boko ba? Ai dama na san ba za ka yarda da abin da nake gaya maka ba. Amma ka san wani abu? Idan tura ta kai bango, za ka fahimci abin da nake nufi. Yau da safi Bello ya zo ya sallama da ni a gida ya kawo min takardar kora daga aikin nan. Haka ne, wallahi ba ni da wata musani. Ba a yi wani mitin da ni ba. Babu wata takarda da ta zo ta gargaɗin ofis. Ba ka da wani kwayari. Ina cikin ƙalubale yallaɓai. Aure na kwana sa ɗaya a duniya. Haka ne. Amma ba wani abu da kuka yi da manaja? Babu komai wallahi. Jiya ma ya zo biki na. Asali ma shi ne ɗauki nauyin take away ɗin da aka ci a reception. Ka je ka gan shi? A'a. Ka je ka same shi. Ni ma zan kira shi. Na gode yallaɓai a ƙoƙarta min dan Allah, ina cikin wani hali. Karka da. Ka je zan kira shi. Ya san abin da zai faru gobe, sai Allahn da ya yi samu da rasawa. Shi ya san sirrukan da suke raɓe, zai iya baka wata ran ya yi karɓewa.
wanda ya ɗauki ƙaddara shi zai dace. Haƙuri za mu runguma ya zamo jari. Malam Ziru. Ya taro kuma? Taro alhamdulillah. Masha Allah. Amma me yasa ka zo aiki a wannan lokacin? Baka karɓi hutu bane ba? Yalla bai akwai matsala ne, darakto ne turo mu wajenka. Matsala kuma? Wace irin matsala? Wallahi yau da safe ne Falalu ya je har gida ya kai mu takardar kora daga aiki. Kora daga aiki? Haske zai iso wurin mai neman sa, in har an bi sannu an cire gaggawa. Ba a yin raɗa da wanda yake nesa, na kusa dole shi yake ɗebe kewa. Rayuwa tana zuwa da sufa biyu ce. An kore shi daga gurin aiki. Wallahi Allah, abin gaba ki ɗaya ba daɗi. Ai ba za ki fahimci babu daɗi ba tuku, sai nan gaba. Ban fahimce ki ba, ki ganar da ni. A ce daga shigowar ki cikin gida, har mijinki ya samu mummunan matsala? To ai ni ba laifina bane. Ke ce kika fahimci hakan, amma su kowa laifin ki sai gani. Ta yaya zan ji daɗi? Alhali mijina yana cikin matsala. Ta yaya zan yi farin ciki baya cikin farin ciki? Ke ce kika fahimci hakan, amma su ba su gani ba. Kowa zai fahimce ki a matsayin mata mai baƙin ƙashi, wacce ta shigo da mijinta tsiya ba arziki ba. Dangin Naziru za su sa tsana da zargi a cikin soyayyarku. Ke ƙarshe ma zai iya rabuwa da ke. Amma yaya aka yi haka ta faru? To, ga shi nan. Ina zuwa. FATIMA BINTU, FATIMA BINTU, Hello? Yawa ya ayyuka? FATIMA BINTU, Lafiya lau wallahi. Amma na ga takardar korar Nazir Adam Sani da ta me yake faruwa? Shikenan. Kana da kai ma baka san komai ba? Ba komai na gode. Hello, Falalu. Yanzu kana ina? Wane ne ya baka takardar kora ka kai wa Nazir Adam Sani? Me ta ce maka? To amma kai ka san takardar ta ne ce? Shikenan. FATIMA BINTU, Nazir, ka yi haƙuri. Zan bi diddigin abu. Kuma duk abin da ake ciki insha Allah zan sanar da kai, zan kuma iya baki kokari na akan aiki. Ni kaina ban san garin yayi, amma ka bani daga nan zuwa gobe. In Allah ya yarda zan nemo bakin sa. Yanzu ka koma gida. Na gode sosai uga. Allah ubangiji ya bar zumunci. Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Ai hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Har sai an gano bakin zaren. Saboda akwai matsala wallahi na. Hadiza, Nazir ba zai taɓa mun haka ba. Auren soyayya mu kai da shi. Hakan ba za ta taɓa faruwa tsakanina da shi ba. Ke ce kika fahimci hakan. Dangin za su canja masa tunani cikin ƙanƙanin lokaci. Yanzu me shawaranki? Maganin gaskiya zan baki shawara guda ɗaya. Ina ciki. Auren naki da Nazir, maganin gaskiya ba zai ɗore ba. Akwai abin da nake tunani, ki nemi hanyar da zaki raba auren nan. Raba aure na? Wannan wace iriyar magana kike yi? Ta yaya zan raba aure na? Ta hanyar sashi baki takardar saki. In ba haka ba, 'yan uwansa za su tirsasa shi ya wulakanta ki sannan ya sake ki.
Hakika na azabtar da zuciyata, amma ganin wannan murmushin nake kadai ya sa ya wanke raɗin da nake ji gaba ɗaya. Ke kuma lafiya ke murmushi ke kadai? Abin kuma har da sharri ba gara ne. Zuciya ɗaya. Yanzu ma da na fita na ɗan ji ne na ɗan samu network na kirawo yaya na gaya masa wallahi ba kya jin daɗi. Kai me yasa baka da hankali? Wai cika gaya mace ban da lafiya. Kai mawai. Na san yanzu duk inda suke suna hanya. Me yake cewa? Ciwon ajali daban, haka zalika shi ma ajalin daban. Linzamin doki yakan ja dokin ne, sai dai a zahirance ikan ja mai jansa ne da kuma dokin ajiri. Zuciya ɗaya. Ba na gaya maka ba na son ka dinga haɗa cin abinci da aikin ka ba? Abadiya na, a yafe ba zan sake ba. Ki dan yi murmushi mana ko na samu damar haɗiye wannan wanda yake baki na. Menene burinta, menene manufarta kuma menene kirkirarta? Zuciya ɗaya. Har yanzu baka bani report din yadda kuka da wacce ma'aikatar sayar ba. Dadi, kai ma ka san Sara kenan? Look Sara. Anti suna ko dai yayi Imran ne. Me ya faru? Ba komai dama abin da sun tambaye ka kenan. Ta wai me ke faruwa ne? Na ga tsan alaja kofar gidanku. Ruwa kwalliya nan take yi, ta banni har yanzu ina nan ina jiranta. To ai abin ne bani mamaki. Wai na fansar masa da soyayya ba. Kware kuwa. Idan har ka ce kai namiji ne ba mata maza ba, ka zo ka nuna bajintarka. Idan har kai nasara a kaina, to ni zan haƙura, zan bar ka soyayya ba. Ko haka ka bar ni, na tabbata ban yi asarar zuwa na duniya ba. Masu iya magana na cewa duk yanda magi ya kai ga zaki a miya bai kai gishiri ba. Shi ya je ya ci gaba da soyayyarsa talauci, mu kuma za mu fanshi soyayyar tasa da 'yan canji. Mashiryin shirin KB Art ba da umarni Zaradin Karmatako. Kenan ta tabbata cin amana na yake Imran. Babu wani shege da ya isa ya je gurin soyayya ba. Dadi da Allah. Ke, rufe mun baki. Ana san laifin ki ne. Yanzu shekara ka nawa da aure? Tsakanin shekara 3 dai zuwa 4. Amma har yanzu matarka ba ta haihu ba. To a ita ne ko a kai? Ko so ɗaya. Wallahi sai ka sake aure. Zuciya ɗaya. In har baki mai masa da kayansa ba. Wallahi Dakata, kin san ba zan taɓa yadda ba. yanzu me kake so a yi? Kawai ki je duk abin da kika sanya kawo gidanku, ki ɗiba ki mayar masa. Shi wanda kake son yau tsawon shekara ku nawa tare da shi? Dakata, ba da ke nake magana ba, kar ki ƙara samun baki a cikin magana ta. Lafiya kuwa? Wace ce Sara? Wato Hajja, a 'yan kwanakin nan na fahimci yaron nan Imran wallahi yana tattare da damuwa. Allah zai bani wadda take so na tsakani da Allah ba don wani abun hannuna. Turka-turkar da take cikinsa da kuma tashin hankalinsa, cin amanan duk dai sai wanda ya kalla. Zuciya ɗaya. To ya kaga wannan wasan? Kamfanin YAHAJJA Family Communication and Enterprises suka ɗauki ninka muku wannan ƙatatan shiri. Sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mai suna YAHAJJA Family TV. A nan ne kadai za mu rika saka muku wannan ƙatatan shiri. Zai rika zo muku ne duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. Zuciya ɗaya.